Sweet. Sweet. Kin ga azumi ya zo. Kin ga wasu samarin yanzu ne lokacin da suke rigima a cikin wannan watan. Ban san dalili ba. Ko ke kin sani? To zan iya ce maka na sani. Sabida sai in ce maka ai ba son juna su suke ba. Amma dai ni ai ka san ina son ka. Kuma ka san ba abin da zai iya raba ni da kai irin da ya san da nake maka. Kuma ina ƙaunar ka ko? Haka ne. Ba abin da zai iya raba ni da kai in dai ba mutuwa ba. Sweet kenan. Ai, kuma ni ko a gidanmu ka san ba za a iya raba ni da kai ba saboda an san ina son ka. Sweet kenan. Ai haka kuke faɗa. Amma wani da ya zo da katuwar mota ya faka, shikenan za ki tura ni kin manta da babina. Ka san shi so baya duba kuɗi. Kawai so shi gaman jini ne. In dai kana son mutum kawai kana son shi ba wai don kuɗin shi ba ko wani abu. Kuma kai ma ka san ina son ka, a gidanmu an san cewar kai nake so. Ni ma ko dama ina ta so in maka magana. Ina jin ki wata magana ce. Ka san menene kuwa? An zo wajen. Ai an zo wajen kuma ta in kuka tashi rikici sai ku dinga cewa baby ka san me? In mutum ya bari kuka faɗi wannan abin to alƙur'an jikinsa ne zai gaya min. Ta na ga kin yi shiru. A'a ba komai. Ba sai. To, ka san menene? Sai kin faɗa. Kawai dama zan maka magana ne akan kaga azumi na gabatowa. Haka ne. Ga azumi kuma ga sallah. Magana ce dai akan Ramadan basket. Kika ce? Ramadan basket. To fa. Ramadan basket. Ina jin ki. Me yayi Ramadan basket din? Shi ne dai. Ka san yanzu ga azumi ga kuma sallah abinda dan mutum zai amfani da shi da azumi da kuma kayan da zai amfani da shi. Ka san ana sa lace a tamfashar da kaya dai haka dai wanda dai ba za a rasa ba kuma ka san budurwarka tana bukata. To fa. Ina jin ki. To amma ka san menene? A'a. Ni kawai na yafe maka. Yanzu duk Ramadan basket din da kika lissafo kika gama tayan min da hankali ashe ba karɓa zaki ba. Na yafe. Ba kya so kin yafe min. Na yafe. Sweet. Sweet shi sa nake ƙara son ki. Nake ƙara jin cewar ke mace ta gari ce kuma ke uwa ce ta gari. Inda abun duniya baya burge ki kuma baya ruɗe ki. Ke ba ki ɗauki hali irin na wa'yancan mutanen ba. Amma ya zama dole ki zaɓi wani abu wanda zai miki kuma ko da kuwa ɗan ƙanƙani ne. To, ni ka san me nake so kawai kai mun? A'a. Kawai so nake ka sa min data in ci gaba da kallon tafsir da azumi. Shi kenan ta kwana gidan sauki. Ai mu tuntuni da wannan abin kuke faɗa mana a guje za mu dinga yi. Tana kafin ta ƙare ma zan tura miki wata. Gaskiya kina da tunani. Waɗancan mutanen ma 'yan matan su zafafa su lajan su ma da za su ɗauki irin wannan ɗabi'a ta ai da sun huta. Da a ce sauran mutanen can za su haƙura da wannan abubuwan su ma mu ta sa musu data suna zuwa su ji tafsir ɗin. Ai da mutuwar aure da mutuwar soyayya ba ta yawaita ba. Wallahi. To, karki da musu kuma ina godiya da wannan gudunmuwa da bonanzar da kika min. Saboda haka yanzu zan wuce. To su bari in zo in wuce. Na ga yanzu rana ta taki sai na dawo. Yawwa ki gaida mom din. To za ka je. Yawwa a gaida mom. Yawwa. Yawwa kuma kan na dawo na ga mai mota ya faka. A'a ba zai faka ba. To shikenan su. Ayo.